shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a wani ƙayataccen shirin na duniyar nishadi. Kamar yadda kuka sani shirin duniyar nishadi mukan shiga sako da lungu domin zaƙulo muku fitattu mawaka, makaɗa, masu bada umarni, masu ɗaukar nauyi a duniyar ta nishadi. To a har kullun Khadija Hassan Sani shine sunana kuma ni zan jagoranci wannan shiri a wannan rana. Da fatan wannan shiri za ku kasance tare da shi domin ko zai ƙayatar, ya nishaɗantar, kana ya ilmantar. Za mu ɗan yi ratse alabashi da zarar mun dawo mu fara da rukunin nan na tattaunawa da fitattun jarumai. Da haka nake cewa ku biyo mu domin ganin a yau da wa muke tare. Mu shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. A bangaren zababbu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki. Kana kuma muna da waƙoƙi. Kusa na ji ciki na juyawa. Dan gyara sun ila tsinka na nunawa. Khadija Hassan Sani shine sunana. To ki gaya musu annanno. Takara annanno. To ki gaya musu annanno. Annanno. Ta haka yake mai kallo da saurare barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku alƙawari da zarar mun dawo za mu nuna muku baƙon ko baƙuwarmu. A yau muna tare da babban baƙuwa a wannan ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye a kuma cikin shirin na duniyar nishaɗi. Da haka nake cewa ku biyo ni domin ganin wace ce wannan baƙuwa. Mu shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din. Baƙuwa barka da shigowa. Barkanmu dai. Da fatan an iso lafiya. Lafiya kalau. Baƙuwar namu mai kallo da saurare idan kana tare da mu wato ba kowa bane illa Momee, wacce duniya ta fi sani da Momee Gombe. So Momee barka da shigowa. Ko ban faɗa daidai bane naga kina ta. Ai duk wanda yake gani ya tabbata sunan haka yake. To sunan haka yake? To barka dai. Barkanmu dai. An shigo lafiya. Lafiya kalau. To mu je kai tsaye. Na san masu kallo da sauraro kowa ya ji wannan suna ya san wace ce. Amma mai ya kawo ta masana'antar ta Kannywood? To, abin da ya kawo Momee Gombe masana'antar Kannywood da farko sha'awa ce. Sha'awar sana'ar kenan? Confirm. Saboda ce ina karama, ina irin kallon, ina bibiyan su, ina ganin abubuwan da yake faruwa, to yana burge ni sosai. Sai kika tsinci kanki a jiki. Wallahi. To da dama mutanen da zaki ji sun ce sha'awa ya kawo su wannan wato wannan masana'antar. Mutum yana zuwa da abubuwa da yawa. Wani yana zuwa ya zama jarumi, wani ya zama mawaƙi, wani ya zama. Da me Momee ta shigo? To, Momee ta shigo ne da burin ta zama jaruma a masana'antar Kannywood. Alhamdulillah. Kuma da ikon Allah da na shigo ina dai mafarkin hakan amma ban taɓa tunanin hakan zai iya kasancewa ba, amma dai ina mafarkin kuma ina roƙon Allah a kodayaushe akan ya cika min burina. Ki zama jarumi. Kuma very soon sai gashi Allah ya cika min burina yanda nake so. To zamu iya cewa buri ya cika kenan koko dai? To alhamdulillah gaskiya, amma dai akwai burukan dan kin san dan adam baya rasa burika da yawa. Sosai. Yawa, amma dai gaskiya alhamdulillah. Shi wannan harka ko in ce ita kanta masana'antar gabaki daya akwai irin zamu iya cewa matsaloli da dama, kamar yanayin yadda kake samun masana'antar. Wasu zaki ga sun same ta da sauki, wasu sun same ta da wahala.
za mu yi cewa Momee ta same ta da sauki ne yasa har ta kawo wannan matakin da take a yanzu? Gaskiya dai ni dai ko da ana shan wahala ni ban isa in ba da wannan hujjar ba. To menene dalili ba? Saboda gaskiya ni ban sha wahala wajen shiga masana'antar Kannywood ba. Saboda lokacin da nake sha'awa tun ina gida akwai wani producer Usman Ma'azu yana zuwa gidanmu mun saba da shi sosai sai nake faɗa masa ina sha'awan harkan fim kaza kaza sai yake cewa to yanzu ya nake so ai nace je samu mama na je samu su kuma suka yi magana da ke gaskiya sun shaku sosai da jimawa sai suka ce to da su yadda yi fim amma sai dai ya zama ina hannun shi sai ce eh ba damuwa shi ya yadda ina hannun shi insha Allah duk abin da nake yi zai controlling ina. To yanzu kin fita hannun shi kin shiga hannun wasu ko kuwa saboda kin san maganar gaskiya ne saboda yawanci zaki ga idan ka taho da mutum kamar yadda wasu suke cewa in ka taho da shi zaka ga dan wasu lokuta dai sai kaga ya dan bauɗe ya dan kauce ya dan koma wani gidan dai so har yanzu kina hannun shi ko kuwa ba haka bane shi duk wanda aka ce wannan shi ya fara kawo ka masana'antar Kano ya zama jagaban ka kenan maganan wani bauɗewa ko wani waye babu shi sai dai in aiki ne zai haɗa ka da mutane da dama sannan kuma za ka haɗu da mutanen da za ka saba da su sannan kuma za ka haɗu da dai waɗanda suke ƙaunar ka suke sa ka aiki kawai irin haka amma dai maganan wai ka bauɗe ko kuma akwai dai wani lokaci kaman aiki haka zai fi haɗa ka da wane ko kuma zai ga wacce ta fi na fasanta aiki na to bari in dinga yawan sata a ciki to zai dinga haɗa ka da mutum amma wancan din ma ba wai kudan ba kwa tare bane kuna tare da shi amma wanda yanayin aikin ku yafi zuwa ɗaya to za a fi ganin ka tare da shi to ya zama dai a maganar ta fito kawai kin dan fita dai hannun sa ni ban faɗa to haka yake wato ita wannan masana'antar kin shige ta ga sha'awa har kika kawo wannan mataki za ki iya tuna kamar yawan fina-finan da kika yi a wannan masana'antar kawo yanzu ganin cewa yanzu dai akwai dan wani abu amma mu je daga wannan din dai to zan iya tuna kamar guda 5 haka. Ina dalili? Akwai wani fim akwai ango akwai melaya akwai burin raina akwai gimbiya something da suna da yawa haka so dai ga sun dai duk wa'annan fina-finan da kika lissafo da wani jarumin kika fi son a haɗa ki a masana'antar Kannywood to da kowane jarumi ina jin daɗi amma dai gaskiya na fi jin daɗi a haɗa ni da Adam A Zango. An zo wurin an zo wurin dama akwai wasu ɗan ƙananan maganganu suna ta kai kawo wanda al'umma sun kasa fahimtar menene dangantakar Momee da Adamu ashe dai abin da sai to yanzu ka tsaya a matsayin ki na wanda kika yi fina-finai kaman guda 5 a cikin duk jaruman da kika taka rawa da su babu wani jarumi da ke burge ki babu wani jarumi da kike son ki aiki da shi kaman Adamu Zango me yasa hakan? Akwai dalili gaskiya. Menene dalilin? Shi muke son saboda shi Adamu idan za ka yi film da shi especially kamar a ce kai sabon jarumi ne to za ka dinga jin fargaba a zuciyanka saboda an haɗa ka da babban jarumi ya za ka yi kai to shi kuma zai dinga wasa da kai sannan kuma zai dinga nuna maka yanda za ka yi din ya nuna maka dai kawai dole sai ka yi yanda ya kamata kai kamar yanda shi ma yake yi da kai kin gane kamar ke haka zai zo dan jaki da wasa da hira saboda ki sake ki yanda ake so din to gaskiya irin wa'annan dalilan su ne saka sa so ba wani abu bane so masu kallo da sauraro idan kuna biye da mu kun ji dai abin da mu ta ce tsakaninta da Adamu Zango na tabbata yanzu ta fitar da ku a duhu so Momee a 'yan kwanakin nan akwai abubuwan da ke faruwa a masana'antar wanda wasu suna ganin cewa masana'antar a durƙushe take yanzu abin da ke tashi ko abin da ke tafiya da ita yanzu waƙe ne waƙe irin yadda zaka ga samari da 'yan mata an hau waƙa an yi videos da sauransu kina ɗaya daga ciki zamu iya cewa jaruman da yanzu suke kan wannan gaba na wannan lokaci ko in ce zamu iya cewa jaruman da suke lokaci ko jaruman da take lokaci a wannan bangaren ina sirrin wannan abu? To gaskiya ni akan wannan maganar waka baran iya ce mata komai ba saboda ta yi mini komai duk abin da mutum yake so ya zama
in dai a waka ce to ni na zama akan shi to kin ga ko ta yi mini komai ba zan raina ta ba. Sannan ita waka ba ma waka ba, duk wani sana'ar da kake mai da kai ne kawai da hankalinka akan abin. A duk lokacin da kake mai da tunaninka wani ya bani waka za mu waka da shi to bari in ji me wakar take faɗa. Sannan idan na ji me wakar take faɗa ina ta nufa, ta jin daɗi ne ko kuma a'a ta fushi ne ko ta kuka ne ko ta tausayi ne ko kuma ta tsana ce. A duk lokacin da kake sauraron wa'annan abubuwan sannan kana ji a ranka duk lokacin da ka ji wakar ka iyata kana ji a ranka kaza ne, in ta ɓaci rai ne zaka ji kaman ka tsana mutum ne. To a duk lokacin da kake jin wannan abun sannan kuma in har ka samu daraktan da zai iya dora ka akai ya saka dole sai ka bada abin da ake so. Ita ma wannan tana taimakawa sosai maka. A cikin mun yi bayani na fina-finai mun fahimci jarumin ki. A waka wani ne shi? A mawaka kenan? Nazifi Asnani. Me yasa Nazifi? Saboda tun kafin na shigo masana'antar Kano waƙoƙin shi ne suke min daɗi. Mun san waƙoƙi suna iya maka daɗi, amma a yanzu a yawancin waƙoƙin da muke gani kike hawa, za mu ga waƙoƙi ne na soyayya, kuma na soyayyan nan suna ɗaukan wasu ɓangare ne wanda al'umma akwai dai abubuwa ne. Kina nufin a dai yanzu kenan? Yawwa. Ba dai har cin can ba. A'a. To gaskiya amma waƙan yanzu wanda waƙar shi take min daɗi Garzali ne ko. Me yasa Garzali? Saboda waƙoƙin shi suna min daɗi sosai kuma suna shani nishaɗi a koda wani lokaci. Amma idan masu kallo da sauraro da kuma ni za mu yi wa kanmu adalci, da ke kanki in za ki wa kanki adalci, waƙoƙin da suke tafiya yanzu ko za mu iya cewa waƙoƙin da suka ɗago ko suka nuna ko suka shana suka haskaka Momee Gombe ba sa wuce waƙan mawaƙi guda. Kina so ki ce waƙan Hamisu Breka? Yawwa, an zo wurin. To shi waƙa ai da kowa zaka iya yi kuma ko da wani mawaƙi. Sannan waƙa ko ta yi min daɗi ko kar ta yi min daɗi idan aka ce ni ce zan yi waƙan ba ni da wani abin da zan ce a kanta. Sannan harkar sana'a ba sai lallai Hamisu ba, mutane suna gani kaman waƙa ta da Hamisu kamar lallai sai Hamisu ne muke yin waƙa. Akwai wani abu da yake faruwa yau idan na saba abu da ke a duk lokacin da na yi da ke za ki ga ya fi kyau kuma zai fi gamsar da mutane sai su ɗauka wani abu ne, amma ba wai wani abun ba ne, babu komai, kawai dai yanayin aikin ne haka. Waƙoƙin Hamisu Kwarsha suna min daɗi sosai, sannan kuma duk lokacin da zan yi aiki ina bada abin da nake so, amma ba wai Hamisu kaɗai ba ne, duk wanda zan yi aiki da shi ne ina iya ƙoƙari na in ga na bada abin da ake so a kalla. Da muka zo batu na Hamisu Breka, idan za mu iya tunawa da ni da masu kallo, akwai maganganu da suka ta yawo a shafukan sada zumunta na dangantaka mai ƙarfi tsakaninki da wannan mawaƙin. Menene gaskiyan wannan abun? Duk da wasu sun ce dai akwai labarai, za mu iya cewa labari ne na ƙanzon kurege wadda ba gaskiya ba ce da dai sauransu. To a yau za mu iya cewa ga wuri ga waina. Ya abin yake, ina gaskiyan lamarin? To mawaƙi Hamisu Breka zan iya cewa na ɗauke shi kamar yaya ne a wurina. Saboda just muna respecting din juna ni da shi, muna mutunta juna a ko'ina a kuma ko da yaushe. In dai muka haɗu ko ba mu haɗu ba muna iya mutunta juna a ko da wani lokaci. Batu da mutane suke gani kamar akwai wani alaka na soyayya ko wani abu makamancin haka tsakanina da Hamisu, babu ita. Zancen mutane ne kawai kuma tunaninsu ne yake ba su haka. Amma ni da Hamisu babu wani abu sai dai mutunta juna da daraja juna da kuma kowa ya san muna ganin mutuncin junanmu, amma ta wata halaka ta daban tsakanina da Hamisu gaskiya babu ita. Gaskiya ne. To haka yake masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu sanna a hankali a wannan shirin na duniyar nishadi, kuma wannan bigire na tattaunawa da fitattun jarumai. Yau muna tare da jaruma kuma tauraruwa wacce ke haskawa a masana'antar ta Kannywood, wato Momee Gombe. Momee Gombe kamar waka ta jaruma wadda ta zamanto za mu iya cewa a wannan lokacin ta zame matsala
dan matsala ce tunda wasu sun kai ga an dan samu matsala a zamantakewa irin ta aure da sauransu. A matsayin ce wanda kika kasance ɗaya daga cikin wanda ta taka ita ma rawar gani a wannan wakan, ya kika ji ganin cewa lamarin ya kai ga an dan kai ruwa rana dai da sauransu? Gaskiya ni ina ji dai kamar yadda kika ce kin ji an kai ruwa rana, amma ni gaskiya waka jaruma farin ciki ta sani. Dalili? Kin san me dalili? Saboda a koda yaushe idan muka hau social media muna ganin cewa mata da mijinta sun yi fada, mata ta kashe mijinta, ba sa zaman lafiya, a kishiya ta kashe kishiyarta, a ta watsa mata ruwan zafi, kullum mu abin da muke gani kenan, abin da ke faruwa ke. Sai da aka zo aka yi waka jaruma, sai aka fara saki ta kaɗan, sai waka ta yi yawo, gashi kuma lokacin da waka ta fita ake son ta sosai, lokacin ana fama da wannan annoban na COVID-19. To mutane sun manta da wannan azabar da ake ciki na lockdown, amma wannan wakar bata hana su nishadi a ranar sallah ba, da kuma nuna ma mazajen su. Idan har kina nuna a sauran ki soyayya, to su fa a gidan mazajen su suke nuna mazajen soyayya, to kin ga babu abin da yafi wannan dadi, babu kuma abin da yafi ka daga hannu ka gode wa Allah akan wannan. Saboda kasa miji da mata sun yi nishadi, kasa miji da mata da kishiyarta sun yi nishadi, sun zauna lafiya, sun yi wasa, sun yi dariya, sun yi bidiyo da ƴaƴansu da kowa. Ai ba abin da yafi wannan farin ciki. Gaskiya ne. Cikin waƙoƙinki wacce ce, ko ko in ce cikin waƙoƙin da kika hau, wacce ce bakan da me yake wanda za a ce wannan ita ce ta Momee, ko ko dai zamu iya cewa duka naki? Sirrin zuciya. Sirrin zuciya, sirrin zuciya. Wata waka ce da muka taɓa yi da mawaki Hamisu Breka. Me yasa? Sakon cikinta ne, ko ko dai yanayin ɗaukar waƙar ne, ko ko kalaman da suke ciki? Kawai kalaman da suke cikin waƙar ne take min daɗi, da kuma yanayin yanda aka ɗauki waƙar shi ma ya min daɗi sosai. Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna bibiyar mu sanna a hankali. Za mu ɗan yi ratse albashi da zaran mun dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kar ku manta shirin nan ne na duniyar nishadi, tare da ni Khadija Hassan Sani da kuma baƙuwar tamu a yau, Momee Gombe. Mu shirin duniya nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa. Da fatan kuna biyan da mu kamar yadda muka ce sannu a hankali. Taken namu duniyar nishadi. Dukkanin wani abin nishadi zaka samu idan kana biye da mu. Malama Momee, a 'yan kwanakin nan da jaruma ta haska ta shana aka yi soyayya, aka yi waye, sai da wata waka ita ma ta kunno kai, wanda ita ma kusan al'umma suna magana akan ta, wato wakar nan ta rakiyar su. Ita rakiyar su da aka yi ta ina ga cikin 'yan kwanaki, kuma aka sake ta cikin 'yan kwanaki. Gaskiya ne. Me yasa haka? Ganin cewa lokuta da dama zaki ga mawaka sun yi waƙoƙi sun ajiye ta, wasu ma ba su kai ga su yi bidiyon ta da sauransu, amma ita wannan cikin 'yan ƙanƙanin lokaci aka ɗauke ta kuma aka sake ta, kuma bacin sakinta al'umma da dama sun karɓe ta, sun aminta da ita. Wani nasara ne ka haka? Nasarar farko shine son waƙar da muke yi. Lokacin da yaron yayi waƙan, dan wani yaro ne sabon mawaƙi ne, ba wanda ya san shi, sunan yaron Halifa SK Dorayi. To yaron sabon mawaƙi ne, da aka kunna min waƙar naji sai na ce kai waƙan nan ta min daɗi. Sai aka ce da gaske ta miki daɗi? Na ce wallahi ta min daɗi, da za a bin waƙan ma ina son ta. Sai aka ce to bari a tambayi yaron mana. Ana tambayar shi kuma yaron sai ya ce ya bamu. Da ya ce ya bamu, ba ni na tambaye shi ba, darakta na ne ya tambaye shi, sai ya ce mishi ya bashi. Da ya ce mishi ya bashi, sai darakta na ya ce to an ba da waka, yanzu ya za a yi? Sai na ce kawai a shuta waka. To muka yi tattaki daga Kano muka je garin Jos, muka siya costume da yan rawanmu, da yadda muka fitar da concept din wakan, muka yi waka. Da muka yi wakan kuma saboda gaskiya ne na zaɓu da waka, saboda tsananin son da nake wakar. In takaice miki magana, a yanzu ni ba wakar da nake so sama da ita. To saboda tsananin son da nake wakar, shi yasa na matsa sai da aka sake waka. Ita wannan waka idan kika duba, abinda mutane suke ta magana akai shine
yanayin ɗaukar waƙar da yanayin kayayyakin da aka yi da amfani da su da kuma yanayin wasu abubuwa wadda ba kasafai kake ganin su a masana'antar ta Kannywood ba. Ya abin haka? To wannan kuma basiran daraktan mu ne, saboda da na ji waka muka ji sai muka ce masa wani irin kaya za mu sa. Sai ya ce ga irin kayan da za mu sa. Ya ne ta dariya ma. Na ce darakta irin wannan kayan da za mu je mu samu ba aiki ba. Sai ya ce ni dai irin su nake so. Sai na ce to in dai irin su kake so to alfarma annabi za mu baka. Sai muka shiga kasuwa muka nema kuma yanda yake so din muka kawo masa, muka ce su ne, yace su ne, yayi ce to shikenan. Kuma da ikon Allah muka yi aikin mu cikin nasara da kwanciyar hankali. Ba a samu wani matsala. Gaskiya matsala ɗaya zan iya cewa an samu da za a aikin. Ran da aka yi aikin ma ban da lafiya. To ran da aka yi aikin ma gaskiya ban da lafiya. Akwai matsala ce. Wallahi ran da aka yi aikin ban da lafiya. Amma kin san wani abin jin daɗi? Daga lokacin da na fara acting ba za ki ga rashin lafiya a jikina ba, saboda in ba na faɗa miki ma ba za ki tabbatar ban da lafiya a ranar ba. To a matsayin ki na mara lafiya, yayin da aka sa miki wani abu a nan, takobi aka sa miki a nan, ya kika ji? Wallahi ban ji komai ba, kin san saboda me yasa? Saboda na tabbata wanda ya sa takobin ba zai iya yanka ni ba. Mu shirin duniya nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din. To haka yake. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye yanzu, iya abin da za mu iya ɗauka kenan a nan. Sai kuma mu je rukunin nan na faɗi kawai, inda Momee za ta faɗa mana abubuwan da na tabbata za ka so, za ki so, zan so. Da haka nake cewa mu haɗa a wurin. Mu shirin duniya nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. A bangaren zababbu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood. Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki. Kana kuma muna da waƙoƙi. Kusa na ji ciki na juyawa. Dan gyara su ila tsinka na nunawa. Khadija Hassan Sani shine sunana. To ki gaya musu annanno, takara annanno, to ki gaya musu annanno, annanno. Masu kallo da sauraro ga mu a wannan bigire na faɗi kawai tare da Momee Gombe. Kamar yadda muka ce muku, a yanzu za mu sa Momee ta yi zafa kuna kallo. Malama Momee, Na'am. wani ne daraktan Momee? Daraktan Momee Sunusi Oscar Fofot. Me yasa ya zama daraktan ki? Saboda yana kaunata, sannan shi yake kira na aiki ko da wani lokaci. Na san nasara Allah ne yake baka, amma akwai mataki da kake. Wane ne masoyi na Momee a masana'antar Kannywood? Masoyi, kowa masoyinka ne, amma ban gane irin tambayar da kike ba. Wane ne abokin rayuwa? A masana'antar Kannywood? Babu. Gaskiya ni da abokana is business ina ne. Wani abinci ne Momee idan aka aje mata za ta yi farin ciki ta kasance cikin murna? Jollof rice. Wato abinda ake cewa dafa duka ke. Dafa duka ke. Me Momee ta fi so a rayuwa? Gaskiya. Me yasa gaskiya? Saboda ba abin da yake zubarwa mutum mutunci kaman ƙarya. Me yasa Momee ta tsana ƙarya? Saboda shi yakan zubarwa mutum kima a duk inda yake, ko da abun ƙaramin yaro. Menene burin Momee shekaru masu zuwa a masana'antar ta Kannywood? Shekaru masu zuwa a masana'antar ta Kannywood da yawa kenan kike nufi? A'a. Burin Momee Gombe ta ɗanyi shekaru kaɗan ne ta yi aure. Ta shige daga ciki. Momee Gombe ta taɓa aure ko kuwa? Momee Gombe ta taɓa aure. ‘Ya'yan Momee Gombe nawa? Momee Gombe ba ta taɓa haihuwa ba. Masu kallon mu kamar dai Momee ta shirya wa tambayoyi na, wanda ni kaina na fara tunanin anya kuwa? Malama Momee. Na'am. Dan adam yana da buri iri daban-daban a rayuwa. Gaskiya.
wani buri ne naki wanda bai cika ba kike son ya cika? Buri na wanda nake so ya cika bai cika ba guda ɗaya ne. Menene shi? Shine ina son Allah ya hore mu da zan iya ajiye marayu a kusa da ni. Shine kawai buri na. Me yasa? Kawai saboda ina kaunar su. A duk inda na ji an ce wannan maraya ne to ina kaunar sa. Kuma a duk inda na ji an ce wannan karamin yaro ne ina kaunar sa. Saboda ke marainiya ce ko kuwa? Ba wai saboda haka bane. Kawai ina son su ne kuma ina tausayin su. To, Momee abu nawa ta iya a masana'antar ta Kannywood? To, Momee abinda ta iya inda a iya masana'antar Kannywood ne act. Jaruma ce. A wannan bigiri duk abin da ka iya za ka yi mana shi cikin sakanni. Kin ba wani Gombe dariya. To me kike so? Me kuma kike tunani? A yanzu Momee Gombe ta ɗauka tana dandalin ɗaukar wani fim a wannan lokaci. Kuma ina son in ga wasu abubuwa da nake gani na Momee Gombe, kamar irin idan kika duba a wani waka ta wata waka taki na rakiyar su mun ga hawaye. So muna son mu gani wace ce Momee Gombe idan ta shiga, wace ce Momee Gombe idan ta fita. To shi hawaye haka kawai ake yin sa? A matsayin ki na jaruma. Jarumta ce ai ko? So a yanzu amma kin san ina zuwa tsaya. A yanzu nawa ne? Magana ce ai. A yanzu abinda nake son ki dauka nan ba Momee Gombe bace. Misali nan Salima ce a wani wurin da ake daukan fim. Salima. To. Masu kallon mu bismillah ku biyo mu. Muna kallon ki dukan mu. Banda masu kallo iya ke kawai. Masu kallo da sauraro muna tare da ki. Amma banda masu kallo iya ke ce za ki biya ni. Ai dukan mu idan kika ce biya ya shafi dukan mu, tunda dukan mu za mu gani, dukan mu za mu fahimta. Su zan musu kyauta ai. To bismillah, ni na hakura. Baki da matsala. Ba za ki gani ba kenan. Na kawai da ido. To. Yanzu kawai na zo hira. Muna tare da ke muna hira. Sai ki ce in yi hawaye. To zan iya kuwa? Na kawai da ido ba fa na kallon ki. To, Allah ba mu ikon yawa. Bismillah. Masu kallon mu da fatan kuna biye da mu a wannan bigiri na faɗa kawai. A yanzu Momee tana cikin wato za mu iya cewa Momee tana cikin hot seat. Momee Gombe? Ko da yake masu kallo a gafarce ni Salima ce. Salima. Salima ya haka yi haka aiki na ban dadi. To masu kallo duk kun natsu kuma mun natsu. Masu kallon mu da sauraron mu ya nuna Khadija Hassan Sani nayi nasara. Da haka nake cewa Momee tana buƙatar jarumta a nan gaba. Domin kuwa
hawaye ya kasa zuba, wanda idan Khadija Hassan Sani ne cikin sakanni kaɗan za ku ga hawaye yana kwarara. Amma Momee ba su kallon mu da sauraron mu, gaskiya dan amana ya iso. Malama Salma, wannan hawayen kuma haka daga ina? Wallahi ina son shi ne kuma baya so ni. Me yasa kike son shi baya son ki? Ni ma ban sani ba. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin na yi saranda, domin kuwa Momee Gombe jaruma ce. Barka da shigo, amma fa wannan hawayen dan amanan ya ki zuwa sai shi kan shi ya san sai a hankali. Ba wannan magana. Masu kallon mu ku ƙara kallon Momee da kyau ku gani, shin wannan hawayen ne na gaskiya ne ko ne an ɗanye wasu kwaskwarima ne ciki? Kina nufin na bogi ne kenan? To shine wannan hawayen ko kwana kika yi zai ci gaba da zuba haka. Masu kallon mu da sauraron mu za su yi miki godiya. A ƙarshe me kike da shi ga masu kallo da sauraro masoyanki? To, a kullum ina yi wa masoyana fatan alkhairi. Kuma ni tasu ce, saboda idan babu su yi babu ne. Ina ƙaunar su kamar yadda suke ƙauna ta a koda ina, duk kuma inda suke. Ko da kafata bai taka gurin ba, to tabbas Momee Gombe tana tare da su. Kuma ina yi muku fatan alkhairi. Kuma abubuwa na za su ci gaba da zuwa gare ku kamar yadda kuke so. To haka kuma yanzu hakan zaki musu baiti ɗaya na rakiyar su. Kukan da ne ma bai shi ba? Ai dan amanan ni na ga amana. Saboda haka yanzu to bari ga zan iya gwada, to ni ba mawaƙiya bace fa. Ba matsala, aikin hau kuma kin yi mamin ɗinta. To bari ga zan iya. Bari gwada tunda kin sa na gwada kokan ma. Bismillah. Da fatan dai wannan dan amanan mai zuwa da sauri ne. Ina tunanin haka insha Allah. To bismillah. To kin ga na dai na san kitiran da kika ce ba ki so na. Ke nushe ni tsawai. Masu kallon mu da sauraron mu da haka nake cewa godiya ta musamman. Jinjinan ban girma a gare ku. Madalla kwarai da kasancewa tare da mu. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta. Muna nan a shafinmu na sada zumunta wato na Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu. Domin ganin sababbin ɗauka na shirin duniyar nishadi. Ku biyo mu domin kuwa za ku nishadantu. Khadija Hassan Sani nake cewa